sarki shanu mun koye ba ma kai ne ka zam jigo a yamaltu da akko ba wani kura. Allah da nufinka sarki shanu mun koya ba ma kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Allah da nufinka sarki shanu mun koya ba ma kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Ya Ar-Rahmanu Ar-Rahimu ya Allah rahamar ka mun yi horogo. Allah da nufinka Alaye zuwa ga sahabbai ai mabiya wurin manzona. Allah da nufinka Ya Allah ka ƙara bani hikima da basira kan batun lamurana. Ka zo ni da tamburan waƙar sarki shanu mai hana zamba. Allah da nufinka sarki shanu mun koya ba ma kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Zan faɗi ayyukan sarki shanu zan so kuɗan saurara. Allah da nufinka Ya yi abubuwa da yawa a yamaltu da akko in kun lura. Allah da nufinka Sarkin waka na sarkin dajin akko na zo gare ku da kara. Ya Allah muna rohokon ka da nufi na sarkin shanu. Allah da nufinka sarki shanu mun koya ba ma kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Na zaga a akko har da yamaltu ana ta yin maganar ga. Allah da nufinka Wai ka musu ayyuka ga kyauta alkahirin kana da sauka. Allah da nufinka Kai ka rike talakawa da masu gudun kowa yana ta yaba ka. An gaishe da coordinator sarki shanu ya hana zamba. Allah da nufinka Na gode, na gode. kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Gafa Abubakar ai Muhammad Bello jigo gun talaka. Allah da nufinka Kana aiki da kyauta ai wani ko burinsa ya fata ka. Allah da nufinka To sai ku faɗa masa ya kula tun kafin nan na juyo kansa. Me ga haba da kai hasada ce ba Allah cikin rahayinsa. Allah da nufinka sarki shanu mun koya ba ma kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Ya harka na noma sarkin shanu ko ina ko kananan. Allah da nufinka Ka taimaki al'ummar noma mata da maza ko har da kananan. Allah da nufinka Shinkafa an ka noma birane har ƙauyen mu ga yankin nan. A binciken ka in ka je ka duba na san za ka yo shahidan nan. Allah da nufinka sarki shanu mun koya ba ma kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. In ka musa ka je ka Abuja a can ne za ka je ka ga dala. Allah da nufinka Ga shinkafa iya kallon kabun daɗi kamar kai kwalla. Allah da nufinka Taro kuma ya yi taro da Baba Buhari ya zo da ya gaji amma. A nan ne shugaban ƙasa ya ce sarki shahanu ko na gode ma. Allah da nufinka Na gode, na gode. kai ne ka zama jego a yamaltu da akko ba wani kura. Sarki shanu mu coordinator ne na rifan tsaya kai duba. Allah da nufinka Amma kuma ya yi ayyuka Alhaji Abubakar yana da duba. Allah da nufinka Ya bincika ƙauyuka lunguna sarkin shahanu ko bai ta hale ba. Ai ya musu kyautuka a yamaltu da akko na ce ka je ka yi duba. Allah
kai nema. Allah ne da nufin Ba a ga haba da mai ilimi sarkin shanunmu ya wuce garma. Allah ne da nufin Ita ƙarya ai fure take ba ta ‘ya'ya gara kai da hinawa. Sarkin shanu ka sha zaman ka sha hutu limi a dan talakawa. Allah ne da nufin ka sarkin shanu mun koya mama. Kai ne ka zama jego a yawansu da abu ba wani kura. Waye ne ya yi ko ginin maciware a kuma sai ka yi duba. Allah ne da nufin ka. Anguwar tashan magarya sarkin shanu a can ya je ya gina ta. Allah ne da nufin ka. Sarkin shanu ko foundation office a jauro musa ma ya gina ta. Sannan kuma ya yi musu ƙarin islamiyya ka je ko ka ganta. Hey! Allah ne da nufin ka Ashe? sarkin shanu mun koya mama. Kai ne ka zama jego a yawansu da abu ba wani kura. Sannan kuma ya yi ginin ofis a daɗin kowa zo ji batuna. Allah ne da nufin ka. Bakin sakatariya foundation sarki shanu ya yi kuma mora. Allah ne da nufin ka. Ya yi gini na ofis sarkin shanu foundation har yanzu. A anguwa ta faru kwatas kanayar sarkin mu baya hawara. Allah ne da nufin ka. Na gode, na gode. Kai ne ka zama jego a yawansu da abu ba wani kura. Waye ne ya yi kyautukan mota da yawa da har mahamashi. Na gode. Allah ne da nufin ka. Nasarawa idan ka je fa akwai islamiyya na sarki shanu. Allah ne da nufin ka. Mu mun sanya mana ayabaltu da akko irinsa alkairi ne. Mahaban su kake a ganka sai ta Allah shine maganin yan ɓoye. Allah ne da nufin ka sarkin shanu mun koya mama. Kai ne ka zama jego a yawansu da abu ba wani kura. Na gode. Garkuwan manoma sarkin shanu ana yaba ma. Mun gaida coordinator na rifan self-for hajjar Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. Alhaji Abubakar Muhammad S. Bello sarki shanu Yamaltu Ardon Yariman Gombe Barden Samarin Sarkin shanun Yamaltu sarkin dajin Akko mai nagarta. Gagar kuwar manoma. Ardon Yariman Gombe ke kaɗe ake talhabarta. Gagar kuwar manoma. Na ce in ka ji coordinator na rifani shi ya min kyauta. Gagar kuwar manoma. Ayya! Dole ne in wake ɗan kadin tun har da kunuwal aina hagode. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Na gode. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. Sarkin shanun mu bai mugunta kuma ai yana da alfarma. Gagar kuwar manoma. Manoman ƙauyuka da mahabirni sarkinmu ya ba mu dama. Gagar kuwar manoma. Taki da ma'iri har sola shi ne bai manoma. Gagar kuwar manoma. Kai ma ake ma aifa shaida ne sarki ana yaba ma. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. Sarki shanu ka rike Allah shi ne ke arhayinka. Gagar kuwar manoma. Ayya! Samun irin ka zai tsada yi gaskiya fa yi gaka. Gagar kuwar manoma. Shugaban ƙasa da har gwamna
zamo uba ga ka. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Na gode. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. Ƙauyuka da ma cikin birni kowa yana ta nuna ka. Gagar kuwar manoma. North East ana ta zancen ka, ka bai manoman mu komai. Gagar kuwar manoma. Da ka fito na ce ka fi dubu kowa yana ta leƙa ka. Gagar kuwar manoma. Jihar mu na Gombe babu tun kura kun ga anan muke da mahidama. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. Ita bushiya idan ka duba hannu ba zai yi damge ta. Gagar kuwar manoma. ‘Yan hassada ku saurara, sarkinmu ya ba ku rata. Gagar kuwar manoma. A ganka a barka sai ta Allah domin shi ne zai hukunta. Gagar kuwar manoma. Hadirin sama dole sai a saurara ga owan na zo da wakata. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Na gode. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. Kunjir ya kamun ka babu yaro ko manya masu na ta shakkanka. Gagar kuwar manoma. Zaki mazan dawa dodon daji ana ta gaida ka. Gagar kuwar manoma. Giwa da ka fito kai ɗaya ne don baka jure raini. Gagar kuwar manoma. Sarki shanun ya malti sai oga idamuna da rani. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne. In ka ji bangaren kubarin sarkin mushi ya lashe su. Gagar kuwar manoma. Jihohi sun zugum kamar kwado a kubarin kwamun ba su rata. Gagar kuwar manoma. Alhaji Abubakar ko gaskiya ce ya rige don bai kama da 'yan cuta. Gagar kuwar manoma. An bashi a ni ko shaida ne shugaban ƙasa da kayinsa. Gagar kuwar manoma sarkin shanu ana yaba ma. Na gode. Mun gaida coordinator na Rifan Self Project ne.